mun kawo muku shin wai waye Alhaji Mamman Shata? Me ya shatan? Waƙar ne shata ko shine shatan? Shin kuma baya da haka waɗannan waƙoƙi da yake kawowa wanda mutane da yawa ke so ya suke zuwa masa ya yake gabatar da su? To da farko dai abinda zamu tambaya Alhaji Mamman Shata, wai Alhaji Mamman Shata kai mutumin ina ne? Ni mutumin kasar Katsina ne, ba cikin Katsina ne ke ba. Wato a ƙauye nake a Katsina, Musawa nake. Kuma Musawa ma yi kyau cikin gari aka yi na, amma salamun yi yawa a ƙauye. Mu wasu Fulani ne sun yi nawa a can daji aka muke. Mun yawa a yamma da Musawa aka ƙauye ka a nan muke. Mu Fulani ne. Mutumin Musa ne ni ƙasar Katsina. To a takaici za mu iya cewa kai ba Sokoto ne kenan ko kuma Fulanin Sokoto? To ka san inda Fulani suke, in aka bi can ƙasa sassala sai a gano daga Sokoton suke. Zargin da muke yi mu mutane ne na wani gari ga can, in an wuce Sokoto za a Argungu wani gari ana ce mai Sanyi na. To irin mu dai can farko daga nan suka taso zuwa nan ta suka kafa Musa ɗin har ta zama birni. Wato a kamar yadda dai ka mana bayani, ku mutanen Sanyi na ku kuka kafa Musawa, kuma ku ne yanzu a Sanyi na, ku ne Sanyi na. To Alhaji Mamman Shata, wannan sana'ata ka ka daɗe kana yin ta. To amma mutane da dama suna son su san wai shin mahaifinka ne Shata ko kuwa Mamman? Mahaifina sunan shi Ibrahim Yaro, sunan shi kenan. Ni dai abinda na san ana kiran shi kenan, ni abinda nake kiran shi kenan, yanda na ji kuma ana kiran shi sunan shi Ibrahim Yaro. Mahaifiya kuma ba? Shi mahaifiya mutum ne nan ce Kano, nan Yola ake kira? Yola. To mutum ne Tofa, yawa. Gidanmu yana nan a Tofan ɗin, ga gidan ɗan Adala. To akwai wani kuma babban gida haka wanda ke gidan ɗan Adala nan dai muke da duka wajen uwa. To Alhaji Mamman Shata, za mu so mu san, ka san yawanci yanzu tunaninmu shi ne ko ba komai aƙalla yawancinmu mukan ce watakila ka doshi shekaru ɗari, ko a cikin ɗarin ma watakila ba ɗan kaɗan ne. To ni dai kam a lokacin da aka haife mu, lokacin nan ba a cewa sai dai ana gane watan da aka haihuwa ne ko shekarar da aka haihuwa ne, amma ba a rubutawa. Na yanzu ne dai ake cewa an haifi mutum hijira kaza menene. Mu can lokacin san da aka haifi ba wannan, sai dai akan gane an haifi mutum wannan wata, to in ya dawo ya shekara ɗaya kenan. To shine ba zan iya gane yawan shekarun ba, sai dai ina iya gane wanda muka zamani lokacin su, to wannan duk ina iya gane. Ai kamar nan Kano muna zuwa, amma sannan ba a sanni ba, yana dai ga wani ɗan yaro mai waka, amma a ƙauyuka ba muna shigowa cikin gini ba. A lokacin nan sarkin Kano Abdullahi yana Bichi shi ne Ciroma, sannan zamanin sarkin Kano Usman ne a nan. To amma ba mu shigowa, muna zuwa Bichi amma ba mu isa mu je wurin su ba ko wani abin nan haka, sai dai kuma mu je mu leƙa muna kallo mu koma ƙauyuka can inda muka sauko wurin mata ko budurwa ko wani saurayi ɗan wani mai hali haka muke. Lokacin nan ba a san mu ba. To Alhaji Mamman Shata, kama a shiga wannan sana'a, akwai sana'ar da ka tashi ka gani ana yi a gidanku kuma ka ci gaba da yi? Ni abinda na gani ana yi a ƙauyukanmu dai da gidajenmu, ina gani ana noma da kiwo, ba albuwa da wannan, ana noma ana kiwo shi ne kawai a filatancin mu dai, ni haka na gani. To ya aka faɗa wannan sana'a? Yawa. To ni dalili na na shiga wannan sana'a, ni da na yi wa yau ina ɗaukar goro ina saida. To muna in an zo wurin wasa haka kaman wurin wasan ƴan mata da samari ɗin, an ci kasuwa. To a lokacin nan in ana wasan ƴan mata da samari, ƴan mata sukan jera kaman haka, samari kaman nan, sai budurwa ta yi rawa sai ta je ta taɓa wanda take so, sai shi kuma sai zo ya rawa, shi kuma sai taɓa wata wanda yake so. To kuma ba ni kaɗai ba ne, ƴan matan wanda ta iya tana iya ta yi waƙa, 'yan mata su amsa.
muna iya mu kuma samarin muna iya wanda iyaye na iya yi waka ba wai don kudi ko roko ba haka nan kowa yana iya ko dan sarki ko dan malami ko dan wani inda ya zo nan yana iya yi waka da ya ga dama in ya iya ta tafi ba iya bishi kin to anan ne in nazo ni ina yin tau ba ta yin kama da tawa'an da suke yi din sai kuma su ji ta fita su karfi da bin kida to shine har in an tashi ana wani taro haka na yan mata da samaji a ce aje a kira man malo sai a zo a dauke ni wani ma ban yi kasa a daukan to ina yaro ne to sai abin ya zama har wani gari kuma sai a ce a ni a nemo ni a nemo malo ya zai ba wai kudi muke karba ba a'a malo kan dai gasu nan suna amsa amma mu ko an ce an bamu to su malo kan sai su dauka da su makaɗa. To Alhaji Muhammad Shatta za a iya tuna waɗanne irin waƙoƙi ake a lokacin? A lokacin farko to haka ne kamar lokacin ba ko da yake wa'annan za su iya yi don jin kamar wannan irin da muke yi wato muna yin waƙan kamar zamanin sarki dukko sarkin kanan dukko uban sarki na gogo kakan wannan na yanzu to lokacin nan muna cewa Nkola utangi tatumai turawana kankia Wala ya rasulullah wala ya sawara Nkola utangi tatumai turawana kankia Wala ya rasulullah wala ya sawara kanki ya ci ya safalau ta kula ya zo ya ce ba zo mu ba kuma kwalle wa sai ka biya biyar ba ya rasulullahi wa Allah ya tawara shine asawara ita ce aka fi sani da asawara yawa to bayan ita kuma fa to bayan ita sai ko kuma ina so in ce bayan ita ko kuma wannan ce ta fito da kai a'a wannan ita ce farko to tunda ko ita ce farko a sai ita ta fito da ni to bayan ita kuma ba wacce aka yi a wannan lokacin da ake samun kaman sauyi idan an je biki irin wannan kaman an je biki irin wannan dole a samu launi daban-daban to abinda muke so tunda an taba mana asawara to yanzu muna so mu dan ci gaba da tambayoyi shin meye wannan kalmar shatan take nufi shata kai ne shatan ko kuwa ni sunana kenan mamman shata amma mamman sunana wannan shata wato samari haka kaman ni yanda nake tun ina yaro na ban taba daukan wani abu in aje shi in dauke shi wani muhimmi ba kai kudi ko wani abu naka abinda duke hannuna wani to ina iya bayarwa to shata kenan shine in na dauki goro in ne ciniki in na ga wani ya gaje da haka sai in bashi alhaji ni mutum mai tarkici da masu goron wa'an dan dako to shine maharin shata shata kudi mijin mai daki ita ta aje uban da ya aje ni dare shine ake ce man shata kudi ga ni karamin cikin manya haka za ce shata kudi mijin mai daki to shine shata din shata to har ya kai ga sunan a ce ai shata ya zo sai abi ne ana tun ina yaro ni haka nike wai ba duba ne ba a yara suna bi na bu suna kallo tun nike ni haka nike ina zo za a ga liga shata to akwai wakar da kake da yake bayyana cewa kai shata din ne banda bakan duniya akwai waka da kake da yake nuna shata kamar ya zo gu banda sawara yoro zai wannan wanda ake haka nan ne mun da kwana sai ake na manta ko a dan tuna mana ya dinga kamar ga wannan fara ba da to dan ba ai yoka ba haka take haka ne Allah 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 All
zabi ya zan amin shi ki baka ko ke amsa ko ku kikani kareke ke kallifi ya ko salauta kareke ke dan na hikimliya kina zuwa ko ba za ki zo ba ina zuwa sai na sha huda da ke da huda lokacin mulubaka To Alhaji Babban Shata ka taɓo Zabiya kuma a cikin waƙoƙinka da dama kama mata waƙa mata daban-daban Kanawa, Sakkwatawa, Katsina duk dai ga su nan To akwai wasu waƙoƙi da yawa da suka ɗorewa mutane kai kamar akwai wata waƙa da kai ta Inda Musawa wato yadda ka fassara ta kamar dai mu ci gaba da taɓa mana ita A yariya Na kendiri da kan tsari inda mugawa Mahabana ya yi mamana ya yi Wata matace mai kyau inda mugawa Mahabana ya yi mamana ya yi Wata yayyarinya mai kendiri da kan tsari Ga kan zama da kan tafiya Ta yi zaune kamar kumsa, ta ɗan kalli ka ce kamar ruhu'a, ga daɗin faɗi kamar basin da ɗan haƙuri. Faka na lairan, faka na lairan. To, Alhaji Babban Shata, wai wace ce Inda Musa wannan ne? Kana nan da ranka. Har yanzu? Eh, an dai girma a masa nan. A nan Musa kuma? A'a. Sunan gari kenan wato mai garin kurkujan galadiman kurkujan wanta ne ba kowa ne da ɗaka uba ne amma ba shi ne haike da kuma ma ɗan uwansu ne da kusa haka wato misali to amma ita tana nan kaɗan yanzu don ko wannan zuwan da ne daula da aka yi wani taro ina ta mani na ganta Zai an dai girma dai amma na ganta ta yi dare. To ko me janyo aka mata wannan waƙa? Ah to me janyo aka yi maɗan kabo? Ba kyauta yake yi ba. To Alhaji Babban Shata dangane da mata dai har ila yau. Akwai Ari Captain. Ita kuma ba sakkwaciya ce ko kuwa? Mutum ne zare ce. To ita ai manya ita ma da su. Ita da su. Ita mutum ne cikin zare ce. Ita ma za ɗan taɓa mana buku. A abin da kuke so ne wannan ba ruwa na. To a ɗan taɓa mana. Na yi abuna na gama shi kenan. To a ɗan taɓa mana. Indo benu dini yan nasara. Aka na na ma ba na lewa. Indo kaptun ba kuwa tuku da jamma. Aka na na ma ba na lewa. Mai neman duniya yar baba kafin da ma da ya rage barci haka na na mamma ga na ne amma ba shi wanda Allah yake so ko lahira ai bayyana haka na na mamma ga na ne Allah ke ke karuwanci ya aje maki shi dinki da aure haka na na mamma ga na ne ah mai tafiya sai wata rankin zo takin da ne ya gwamlan yiwa kamtum ba kuwa ba ki yo ta dun haka na na mamma ga na ne To, Alhaji Babban Shata har yanzu dai aka mata. Akwai wata mata, wato sana'an abinci take, Hawwa Kululu, Hawwa Mai Tuwo. Kamar yadda ka bada labari a cikin wannan waƙar da kake, idan ka zo, nan kuke zuwa da kai da yaranka kuke zuwa ku ci abinci. To, abin da ba mu fahimta ba shi ne, ita ce mai masaukinka idan ka zo Kano.
kuwa dai kawai saboda baka ta yi kamar yadda dazun ka ba misali cewa yadda dan ka boye baka shi yasa kawa ita ma dan Musawa to ita kuma hawa kullu muna son miji ya take ne dangantakar wato ita mai so ta yi alheri ce na farko dai tukunna yara na wa'anda suke gali da ni haka wanda duk ta gani a wurin inda take sai da abincin nan za ta ɗebi abinci mai kyautawa ne musu ta ba su na aladin yana nan lahiya gaida mana da shi gaida mana da shi za ta ɗauko wani abu wanda ya dace da ni ko su ta ba ni da gori da wani abu haka wanda yake da kuɗi za ta ba wani daga cikinsu wanda ta fahimci da hankalin shi ya kai mani wata sa'a kuma za ta zo da ƙawayenta kamar su uku ko su huɗu haka in ba su aiki kwami ta zo ta gaishe ni tun ban gane ta ba a ce wannan ita ce Hauwa Hauwa wadda ke ma yaran ka kaza-kaza ka dalilai kenan ita kuma to abin da za a yi alhaji mamman shata tana da rai ta har yanzu ko kuwa Hauwa eh tana da ranta ta dai tana baya mana eh tana ranta ko to kaji ta to a tana mana baya a dan tana mana baya I have a house, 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 I ayan tuwo tuwo ta abba hawa mai zuwa ennaji suka ce mani alhaji ya hawa hawa mai zuwa ennaji dan ita ta ke tuwan ta ta sai da ka hawa mai zuwa ennaji dawa ta mata na a cikin birni an aza ta an dadda tulata suka iza ta hatta ya hawa sai gashi ta yi tuwon ba ta sai da ba ta kai shi kasuwa ba ta sai da ba ta mai da shi gida ba ta sai da ba sai ta yi tsugunne tana kuka af wayo ni ya Allah dan birni ya kun iza ni kun ga za hidda ni hawa mai tuwa ya hidda ni wayo ni ya Allah dan birni ya kun iza ni kun ga za hidda ni hawa mai tuwa kuka iza ne man na ja hawa hawa mai tuwa ennaji to ga shi ban tuwa sai da ba hawa mai tuwa ennaji sai kwana jai mata ke bare kuka ta fi ke tuba can a wurin hawa hawa mai tuwa ennaji raba ki tuba can a wurin hawa gobe ki tuwan kike sai da ka hawa mai tuwa Alhaji Mamman Shata akwai mace ɗaya da bai kamata mu manta da ita ba wato ta kunya delin kunya ya kamata ita ma ɗan taɓa mana ita ko da ba mu binciki tarihin yadda aka matan arewa delin kunya tana gaggaishe ku cikin waƙoƙin nan da kai na mata akwai wacce ka fi so a ciki a ga kowace ta dace manufa shi ne ba ina yi ba ne don kaina ina yi ne don fahimtar mutane abinda suke so ta so in ta yi in na fahimta da ba su yi ba su so komin daɗin da nake ji ni sai ka ga ba na yi saboda ba wani daɗi abinda yake daga jikina yake fita
ta tana fita ne waka daga bakina, kuma ina iya yin ta in ta zo kamar yanda dure na yake so, yanda garin mutane yake so, ba in yi guda 100,000 ba ko miliyan kaza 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 kaza, duk abin da ke duniya in ana ganin shi haka kai ko wanda ba a gani ina kace ga sunan shi ina iya yin shi waka kuma wasu su so ta. To saboda haka ni ba ni da wata waka wadda nake so sai wadda mutane ke so. To da kai maganan wakar da mutane suke so, akwai waƙoƙi musamman ma na direbobi da mutane suke so, wato da na da da na yanzu, wasu suna nan da rai wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Muna so na farko direba dai ɗaya da ya fice watakila ta hanyar ka shi ne bawa, watakila ya riga mu gidan gaskiya ba mu sani ba. Muna son ko za a taɓa mana. So an dare mai hanya kanan a cikin sarawa da yi kwale ka kere na Allah ji san sami abin kun hanya na laraba da yi mota abin na kun duru mamma na sai yi wallaji kansa abin alubuna na godo na Alhaji Hamza da shi da dahi nan nana jomis a kawo na guga shi da sakana da fadi da shi da bawa na kusta mai Kano mai Saje yaron gidan Bature kusta ba son halin baban biyu ta yin ya hau bisa hanya kanan alikin zama ba ta ji kwale ka tere kanan kai zagin ba ba don kausi ta yarin ba ba abuna kasa ta yar ba ba akwai umarin dandan duna Alhaji Mamman Shata, akwai wani hira da ya taba ji da kuka yi a shekarar 1978 kamar kana nunawa danka ne, wato shi umarin dandan duna me dangantakan ku? Yawwa, shi dai dan duna mai gidana ne, shi ko Umaru yana dan karami a gaban dan duna, ni kuma mai son yara ne, su Tijjani dan wajen jibo dan mai mota su Umma da shi su wannan yara ga sunan dai su irin su Amani din nan, wani Amani? Amani, Amani wannan Amani Inuwa. Amani Inuwa. To ni mai son yan yara ne, ni zan san tattara su a ita wasanni a ita wasanni ka nasan to shine dalilin shakon da shi Umaru inda yan duna zai yana tafi da shi da mota, har ya koya mashi yana dan karami ya koya mai eh, to ganin ya iya din nan yana karami haka zai babban mota ka yaro dan kankare zai jata haka sai ka shiga zuciyata, shine lokacin da ya girma kuma ya zama aka zama manyan direbobi, in mun haɗu yana kallo na da wannan girma da na ba su suna yaran su, ni kuma ina kallon su da wannan soyayya da nake tsakanin su har yanzu muna nan tare da su dukkan su. To ko za ta ba mana tafashin nan Umar nan dan duniya? Barka da fama, barka da rana, barka da yaƙin Badar sadauki Umar dan duniya bidali Umaru sanda ta dauki dan mamma mara gandan dulala kuma gan mutu Umaru sanda ta dauki dan Uzuma mara gandan dulala wanda la na garba de ka Amara da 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 da
dauke ta bago dan Usman Umar kula mabi dare Umar sa dauki dan mamma Umar barka da fama barka da rana barka da yakin badur so sa dauki Umar wannan kuma sha ta tunda dai muna harkar direbobi akwai ni sarkin tasha wato sarkin bakwai shi kuma ya alaka ku take ban gida na ne shi shi ma dai sarki bakwai din shi ne sana ne inda komai zai yi a gidan shi suna ne biki ne tahiya ce wani wuri ta wani taron abu haka to shi dai in ba tare da niyyar tahi ba sai ya rika jin ba dadi to ina gaban shi ina take dake na da lafika da kuma malafika kanin ma take dake da mutum shine muka saba da shi kuma komai yana yi mini daidai da karfin shi to abinda za a yi a ko zan shi ma za a dan tuna mana a dan buga mana nasu muji barkan ka da yaƙin badusha sadon kin daga dan Usman Sarki babai na sabon birni in ba ku so ban dan birni Sarki babai na sabon birni kan ga da babam badarai Sarki dan mutum Sarki babai na sabon birni kan ga da kin badarai Sarki babai da yan gama jo birni da na kawe ku zo ku gaida salikin birni sarke baba na zaban birni sarkin ta kin baje birni sarke baba na zaban birni uban so habo ba are gotiyo Chiko habo bara nanamu wani dogo ai hannin kyauta ubangida su dan tawaye mai kwana da shi rin yayi dambi sarke babai na sabon yaron da ya ce kwana da na daddaman sarke babai na sabon Ngare babu bale zotijo yarange dan kadan tawaye kun ka shi ne bananan ko da ya mutu ne ban zo ba in an ta shi da ban gado nan a ba ni jako min dambi nai Sarki babai na zaba idan na tara babu ja kuma dan bene wa aban zaria ban aka yau ne sarki babai na zaba kan kauna tara ba zaran shi ba aka yau ne a kwance ka bai ti tunda an yi maganan sarkin bakwai ko kuma an dan taba mana sarki bakwai kuma sai mu shiga cikin sarakuna wanda dai kamata mu fara tabawa shi sarkin musulmi rigayi Allah ya kansa ya gabata masa wato akwai ta waka sanda kake Abubakar ko ni ga ban macido to ko da dan taba mana in so mu dan tattauna sarki musulmi Abubakar gatiyo baban macido Sarki musulmi Abubakar, dati jo baban macido. Sarki musulmi Abubakar, dati jo baban macido. Sarki musulmi Abubakar, dati jo baban macido. Shekara 45 yana riko gwarzon Hassan
shekara 40 kuma zai dada da biyar akai gurbin hazan in ji yan jira da sallada sai ga musulmi ruwa sai ga baba yan Allah ka ji yan jira da sallada sai ga musulmi ruwa Sun ji sannan nasu ya yi ya kuli. Sake musulmi Abubakar, sake jaba ban mace ba. Alhaji Mansha, a lokacin da sarkin musulmi yake sarauta, na san akwai wasu sarakuna a lokacin kamar Usman na Gogo mara gari. Wataƙila sun yi zamani da duk. Da kuma wato sarki Sanusi Marigayi da kuma Ado Bayero wato mai ci a yanzu a Kano. Lokacin da ka fito, ya alaƙa ka take da sarakuna? Masu so na ni. Akwai wasu abubuwa da ke gare ni wanda suke so. Na farko dai ni tun da nake ban taɓa yi ma wani hakimi ko sarki ko ɗan kasuwa ko wani mutum haka ba in yi mafi gegecen habbauci haka sai in mummuna ƙurewa sai kuma na bayyana ma mutane ka bayyi mani ka zaɓa bani so mutane su tabbatar da iko wanda duk aka haka nan ran shi a ɓaci to shi ne sai in yi ɗan habbauci kaɗan wanda sai da yake ni ana so na magana duk da na yi ɗauka a zai yi sai wasu masu ta ƙaƙarawa ita ta dalilan soyayya ta da su kenan suna so na tsakaninsu da Allah ta sarkin Kano Sunusi kamar shi Usman na Gogo kamar su sarkin zazzautun Jaharu da Latu a kan da su inuwa da Shehu na yanzu dukkansu su Shehu Barno da dukkan dai sarakuna da wanda don na je wurin shi to ni kan gida ne ba wai irin abin nan gaba kuma kadi ya zo ba a'a kan mu dawo nan Kano bari mu fara da Katsina ko za ta ba mana wato waka da kawa sarki duku duku ko kuwa duku a duku an yi tashi da farko na ita aka fara rayu ne ke kan mani wato ta sawara to nan nan ne aka yi waka duku don kuma aka ta na gogon ma to sarkin Katsina na yanzu fa sarkin Katsina na yanzu kabir akwai wakar da aka masa to yi akwai to a dan taba mana kabiru je kan sarki duku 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 mai hala kariya gwazan shehu kabiru je kan sarki duku kabiru je kan sarki duku gali ma min sarakuna na nan na ni ji kan sarki duku kabiru je kan sarki duku gwazan nan na ni ji kan sarki duku kabiru je kan sarki duku to ta sarkin Kano Ado Bayero ta sarkin Kano Ado Bayero ita ma a dan taba mana ta farkon ta farkon Ado jikan Ado Ado Bayero a ciki ba Ado Bayero ba Ado Bayero ba farkon dai za a taba mana in ba wani hankali ba na mata Ado san ka zo dan Abdu Ado san ka zo dan Ya ma bere ne ka nu dan Abdu Ado san ka zo dan Abdu Ma la ka ya uban dan li ma bere ne ka nu dan Abdu Ado san ka zo dan Ba ki ki guru sa guru dan Abdu Ado san ka zo dan Gwamnan giwa mai ban tsoro Ado mai Kano hadadi Ado zan ka zo dan Kadibi shikari Kano a ƙauye mata da maza a ƙasar da Ado zan ka zo dan Allahu wanda ya yi su a zo san Kano ya baiwa Ado zan ka zo dan Allahu wanda ya yi su a zo san Kano ya baiwa Ado zan ka zo dan
Ado man Kano akoran Ado zan Kano da Adamu mai bene Kano da Ado zan Kano da Ta ka san Ado zan Kano da Alhaji Mamman Shata akoni basarake a kasan Barno da ka fito da shi da yawancin mutane ba su san shi ba wato sarkin kukuri ya aka yi har aka shaku haka wannan waka ta zo ta karbo kuma gashi a lokacin ma wani ma an kace mata ina ne kukuri bai sani ba amma sai da sanadiyar wakar da ka masa wato shi ne sunan ne Allah ya hada mu kuma ya hadu a nan mun alheri ma ga nan mun alheri har Allah ya sanya ya dauke ni cak ya kai ni ita kukurin daji ne kan cikin daji da kuma aje ni a wurin na kwanaki a wurin mutane daga Fatas kuma oi nani a Karno za su taho su zo su yi kallon gani ya aje ni a cikin wannan daji mun ta kuma sanin mu an yi sanda din muka sha'awar kida mu tayin abin amma ya yi tafiya ya dawo kannan dai ba kuwa da kake cewa ma wani wasu kyaututtuka da kallissa fa hakan suke a da ba zani bana hadi to ko nan taba mu yamu ni ya abin da ai ba zan iya gane ba yanzu wurin ya kure mani da ban yi tunanin za a abin ga ka san ba ban ka ce yi ma ku ko ba ya ba ya sai ga mu ka san ba ban ka ce yi ma ha ya ba ya sai ga mu Allah ji dai mu bene kukuri dai ji zake kukuri aje maro dai gan kukuri an kwafe hula cikin nono in sha in dauku cikin nama in ci aje maro dai gan kukuri an tunku da akulkin kaji in zali guda bakwai an gasa in ci aje maro dai gan kukuri kuma in bamba da akulkin kan tabaru in kama yanki da man soyi aje maro dai gan kukuri komi ni ke abini ne kukuri ba ya kwaban mu zancin kukuri aje maro Alhaji Mamman Shata wato bai kamata mu bar bangaren sarakuna ba mu tabo wato babban mai gidanka ba sarkin daura shi dai mun san akwai waƙoƙi kala-kala da aka masa amma ko ta kila guda ɗaya da kowace kake so ka mana kuna son ka mana ita kowace ka zaɓa a ciki Muhammad Abu zaki ba bangala di maulam la ya zaki mamba bangala di badam rangi wala abu mamba lamu la ya zaki mamba bangala di badam do ba ma bashari zaki daurawa la ya zaki Mama mama bangala di baba Gabena wa ga ba gana daura nan ya dano Gabena zaki mama mama bangala di ke makana wa go badauri baba sai Gabena zaki mama Naka zabale ku zo taliye zakin daurawa la ya zaki mama baba madari wada daurawa baba na daurane ya kuma la ya zaki mama baba madari wada daurawa an taro taron ya taro uban bauchi nan dai sai ga mutan zazzau kana kuma ga kannan dabo ganima haji da mamman in kauka ba su so kuma kai ka so la ya zaki mamman baba gada di madamuza muhammad bajari kano ce ba da mutan zazzau ga ganima haji da mamman
in kauka ba su sun ku ba kai ga su lare da kai ba ba su ka ba ni nau mamman dan musa lare da kai man ban ba ba lare da kai ba da su a ke to man nau lare Alhaji Yaman Mashata mun san sai mu yi na nan baiwa ga sarkin Daura ne. To muna son mu san me dangantakan ku da sarkin Daura? Yawa ce ubangidanka ne. Eh to muna son mu ji tarihin wato wannan dangantaka. Ba gaskiya ba a ce mu sarki yaro. Na tuba. Tun yana yaro shi mai son shata ne. Ni kuma mai son shi ne tun yana yaro. Ina makaranta har ma na iske shi na wata sarauta ko sarkin yara ni san dai sarautar ba dan sake dawowa kuma sun iske shi na wan bai an kai shi wani gari cin da uban shi ke an da ko uban an mai magajin gari dole ko eh an da ko uban kuma an mashi magajin gari sun bi shi can ni din sami shi ma kwanan mu biyu da ni da wani aboki na da dan kula to da muka dawo ban kara koma ba sai kuma zan ya zama wani karamin minista zamanin saddauna amma san da nisanci ba zamanin saddauna ba ne samu su zaddan ba su zo ba sun damun nasara ne to lokacin nan sai na sami shi Kaduna sai kuma yi min wani abu wanda bai mani shi ba a can gidan sai daga nan na riƙa mamakin shaka sai kuma na zama dai ɗan gida a jikin tun ana tahiya abin yana ƙara ƙarfi abin yana ƙara ƙarfi ya zama ni yanzu a matsayina da shi ni ubana ne ban da wata shawara ta mahaifi tunda ni ubana ya mutu to ban da wata shawara ta mahaifi yanzu ka gana kai mishi shawara to wata shawara ce wadda mahaifinka kaɗai za ka gaya maka shi kuma ya maka faɗan dan menene ka yi ko ko dan menene abinda zai ce man dan me kada ka yi an gama ko mun jin daɗin abin da nake so in daure saboda shi ji daɗin na bari har yanzu kuma haka yake kan yin gobe in haka yake in ya kwana na kwana Allah ya shukuru. To Alhaji Muhammad Shata da kai maganin cewa wato sarkin Daura kamar ubangida yake a wajenka. Sai na tuna cewa shi kansa sarkin Daura wato yana da ubangida wato marigayi Sa Ahmadu Bello Sadauna. A kotun wata da kawa Sadauna. Jikan gidan Shehu Dan Hodiyo. Ko? To kula dan taba mana. To. Kala na ka kan ka Dan Hodiyo. Dikang gilam jazane am Saja na kakang kadang wadi Dikang gilam jazane am Tung ada acang zamanin zamuna Tung ada manin cewu piho diyo Cewu ya sajala alma adirainai yace zuri'ata wa anta nabaya su za su kira yi inda ni ban kira ba a yau ga shi mun ga antagun amadu sada na baka ka dan wadi ta ta je ka yi da zalla ne amadu amadu ya kira balle mai don son zaka hada candan kasannan da annan fara na baka kadan wani je ka yi da zalla ne amad salaji mun shata mun gama da sarakuna yanzu kuma bari mu koma ga kan mutane wato wanda kawa waƙoƙi daban-daban wasu suna ganin ba su saba ko kuma ana ganin ba su saba an musu wasu kuma watakila saboda abin da suka bayar ne aka musu akwai kamar wani soja Adamu Bancin za a iya tunawa Saja Ahmadu Bancin Adamu Bancin daidai ko ya aka yi aka saba har aka zo aka musu wannan waƙa mai daɗi a lokacin da ana yakin yakin Najeriya yakin jihar Kenugo to a lokacin na saba da shi a Kaduna ko kwa na san dan a nan Kano da Kaduna da kuma Jos in dai da inda ba mu haɗu haka idan sun zo kamar daga wurin yaki ko in suka zo din nan
suna kikewaya kafin su kuma kaka mukan haɗu da shi sai kawo alheri ya mani kuma ba ba haushi bane ba to sai kawo alheri ya mani ba ya tadda ni mun kidan bane ba zan kawo alheri ya mani yayin kaman wasa din nan muke ce shata to kai mun waka fa kai mun waka ina can daji sai kai mun waka sai shine akai mun shi wannan waka amma kuma da ka wake shi kuma da ka masa wannan wakar sai kasance kaman sojin aikin sojin gaba ɗaya sana'ar soja ka waki saboda ka bayyana wasu abubuwa halayen yadda soja ya kamata ya kasance ko da ya dawo gida ko ya ka fike wato misali kamar za a yi ma sarkin Kano waka haka ne saboda da ke ta tsaya sarkin Kano dambin haka a'a in ana cikin wakan sarkin Kano su a ce sarakuna kaza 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 a yabi halayensu ai bi halayen su da yanda suke rike da mutanen su da suke tafiya da mutanen su ba shine ya sanya duk wanda ake ma dan kasuwa ne kuma ace kamar yan kasuwa kamar ruwa ne kaza kamar ruwa ne kaza shine abin ga to wato haka ma yasa aka yi misani audi to ka gani ai kwastan aka ce ko kwastan to ka gani aka ce aiki kwastan sai mara tsoro ko ko za a dan taba mana ne a'a to ai ka harda ya na sani audin za taba mana ka harda bincike na sani audin za taba mana to nisan ai ake so to wannan wala ya rige kai da mutane can to a hada bana na sani ba ba za mai ba mu so ai da sani ai mai ba la ga la ga ja ku ba ko ba cikin birni ba bai zama cikin daji ba masu karsa ni na aiki na yi bai daga magajin ba tare yare bai ban doro wata murna wurin katsina ba an ce sani na hanyar su sai murna suke sai ɗauki wani gida yana hanyar su sun ji ƙana suna hanyar su kuma wansu na hanyar su kuma ɗansu ke hanyar nan kuma jikansu na hanyar nan sai murna suke sai ɗauki cinna kan bai sana gida ba kai shata ke dubawa mai daga magajin Zani ya bincike kayan shata ƙarshe haya duba kalangu mai daga magajin mamba tare da mai ban daga yaji kacau kacau a kalangu sani zato yake daiman ne mai daga magajin mamba tare da mai ban a'a ba daiman ba ne ba sani irin yayan kalangu kenan mai daga magajin mamba tare da mai ban sai gaja kuna sun koro sama dun suka doro logo bincika su sani audi irin nan sun kaɓoye turare mai daga magajin mamba sani audi mai ban doro da dai aka tunkuɗe mangalin logo sai ga abanata ta yi mai tan mai daga magajin mamba sani audi mai ban doro ya sake ingije bangalen logo sai ga mai aku kwankwance mai daga magajin mamba tare da mai ban doro na uku ya tunkuɗe mangalen logo sai ga atamfa mai tabarmi mai daga magajin mamba tare da mai ban doro na taimace ka ga irin tasa ni audi da ka ba su da an banna mai daga magajin mamba tare da mai ban doro raga raga ja ku ka ku ba ku da mai daga magajin mamba tare da mai ban doro
alhaji mun shata ban sani Audu wato kaman su shi a da mukuncin da aka waka ko su masu sana'a daban-daban da aka waka ko kuma mutane da suka ma kyauta wani ya ma iyakacin kokarin sa kuma abinda Allah ya hore masa amma akwai wani da mutane suke mamaki wasu suna ganin cewa ba sai an baka ba kake yi wasu kuma suna ganin sai an baka amma duk abin da ke kawo wannan neman ka ko kuma samun ka shi kan zama wahala wani lokaci ya gaskiyan abin yake ne kai sai an baka kake yi ko kuwa ba haka nan bane yanda abin yake tafiya wanda na kware su na roƙon da masu waƙar yi ɗaya babban ba ni renuwa in mutum ya ba ni naira 500,000 ina yi mashi waƙa in wani kuma ya zo ya ba ni sule 500 ba ni fasa sai in mawa nan mutum shi ma mai sule 500 din nan in wani kuma ya zo ya ba ni kwabo 500 shi ma sai in yi mashi ba rashin ruwa ya sanya ake cewa ana ba ni kaɗan in yi mutum haka ko ana ba ni a'a wannan mai sule 2 daidai ƙarfin shi kenan kila masu kenan wannan mai miliyan 1 irin ƙarfin shi kenan saboda haka kowane so yake yi tunda ko yana so ashe shi ma mai sulan nan 2 in yana da ƙarfin wancan kila ma miliyan 2 zai ba saboda haka ba ni da wani mutum wanda yake ya ba ni abin shi inda ba irin rububin nan ba da aka yi mutum wajen goma su zo suna nile ka kuɗi wannan ba na iya gane a sai Allah amma in dai ɗaya ne zai zo haka ya ce mini kaza kaza to na a kira sunan shi ni ne wani na ba ka sulle to na kira sunan shi in ci wani ya ba ni sulle na gode saboda haka suke ɗaukar wannan wato rashin dai ni ya sanya in kuma mutum zai zo ya yi kana naira 2 naira 3 ka matsar da shi ko to shi ne sai a ce kawai sai an ba shi kaza sai an ba shi kaza a ba haka nan bane ba kowa ƙarfin shi ne a yi wani ba ni mota wani ba ni kaza wani ban doki wani ba ni raƙumi ta ko ta waka da kai da dubewa tun wajen shekara 1961 lokacin ma ba mu da wayo ko kuma ba wasu ba a fi mu ba wato ma'ajin mai sau ko za ka tana shi na san shi ne gida yana da rai har yanzu ma'aji ga shi nan ko ana ta gogon ne abin da shi ya sa da shi ke ko za ta ba mana waka ta sa Muhammadu ma'ajin mai sau Muhammadu ma'ajin na ke ke ma na Allah ma'ajin mai sau na Allah ma'ajin mai sau na Allah ma'ajin mai sau akwai tsananin hankali ga ilimi ya izai wanda dan tsananin hankalin sa amma sa ma'ajin mai sau ma'ajin mai sau to ala yau mashata banda ma'ajin mai sau akwai wani gari da ka taba zuwa a kasan Malam Madori to kauyen nan dai ni sai da na fara jin waka sannan mai kokarin san wani kauye ne aka ce ashe ma a kasan Malam Madori ne wato Girbobo a lokacin aka ba da labarin cewa a lokacin ma ba kasafai kake zauna ma kai waka ba lokacin ma ka dan kakan dan taka akan dan yi rawa in an ji ko za a taba mana wannan waka na kasar Girbobo to a wallahi sai ya ce Girbobo aha to ba na ede ya gode wa ga ga na na ma da ya ru ta ta ga na ede ya gode wanda bi ya ce Girbobo to to ba na ede ya gode wa ga ga na na ma da ya ru mazan da ke titin Girbobo in sun dubu kamar su guda ne matan da ke titin Girbobo in sun dubu kamar su guda ne yau ga gare kama aljanna to to ga na ya je ya gode wa ga na ya je Girbobo to alhaji wannan shata wato kamar lokaci da ya kusa to amma muna so mu wasu ƴan tambayoyi dangane da rayuwarka mutane sukan zargin cewa kamar kai kana ko amfani da ruhanai ko kuma sun ɗauke ka kamar wani shu'uni
ba tare da sanin haka Allah ya yi ka ba. Wai me ya gaskiyar lamarin? To shi umi na shiga cikin mutane a ta hira da shi? Shi umi ya yi hankali ya ga. Ina shiga cikin mutane da tawa na san hirar da zan yi da sarkin Kano idan na je wurin shi. Ina san wanda zan yi da sarkin kasuwar Kano. Ina san hirar da zan yi da kai. Dan shekara 30 da dan wani abu. Na ko san hirar da zan yi da mai shekara 100. Da ce na fahimci hankali na ba shi ne ya ne. Wato mutane ka san idan Allah ya riga ya kurzanta abu to komai sai a yaba mashi. Yawwa. Ai ka gani haka nan siddan mutane sai wani mai waka ya mutu sai a ce shata. Sai wani ko mai roki ko wani abin haka mun yi harkar zai mutu sai a ce shata kaza kaza. Ayani kaza kaza. To wannan zance ne na mutane suna yin shi don kansu ra'ayin kansu ne. Su haka suke gani. Ni ko ba ni ganin haka. Abubuwan da ake faɗi mani da haka suke sai da yanzu na kai iyaka ta. Kada fa ne da adam ya baita musu lai. Dubu kungar da tsalle ko baya in tulluwa da giya. In za ka dawa. In yi ta zanta. Duk dai rafane masu son tsafta duk dai su banni ba har yanzu. Abin Allah ne. Allah ko ba abin da ya dame shi in ya baka ko me za ka je ka kai. To Allah ya mamanta ta akwai ɗanka. Yana nan ko mu ce yana kwaikwayonka. Ka taɓa ganinsa kuma ko baka taɓa ganinsa ba dai. Kana so ko kuwa? A'a ban taɓa ganin yana yi ba. Bai taɓa zuwa wuri na yayi ba. Ni kuma bai taɓa yi ba na je wurin. Kuma ba ni son roƙo a gidana. Yanda dai ni na ce da abuna ka nake so roƙo mutu a gidana. Amma tun da ya matsu da yana son ni ina ba shi ya ce ya taimaka abin shi. Ka ji yadda abin yake. Amma ni dai na baya so. To da ba ni son roƙon ya yaɗu a gidana. Ni dai daga ni dai uwata ba ta yi ba ubana bai ba haka nan na tsira kun ban da uban gida. Ban koya ga kowa ba. Saboda haka su suna iya laɓewa da wani ai su sun gada ne saboda ni uban suna yi. Yawwa to amma raina baya son roƙon ya yaɗu a gidana. Sallallahu alaihi wasallam muna son wato akwai lokacin da kace ba a yi shata ba. Ba za a yi ba. Kai kadai din nan dai da aka riga aka samu. Kin nan ne dai shata. Hakan take? Ya gaske. Amma da wannan bayanin wace? Mutum ya zo na ba a ce kamar shata. Ko ana yin aiki haka nan ko? Yawa. To wannan ai kamar ce kamar ku da wannan da wannan bace ba. Wani kenan shata. In dai waka ce haka ai na kida ana waka ko ne in kida kake kana yin waka da kake yi kai ka san shata uwa ne eh to sai dai kuma kowa da irin abin da bangaren da ya biya wani ya yi yan kasuwa wani ma wuta wani salatu na wani ya bi karo wani ya bi yan shata wani ya kowa na yi dai amma in an ce shata to amma abin tuka to ya labarin alaji mamman shata shakka babu dai a cikin mawaƙan Hausa ta yi fice kuma saboda wannan fice da ka yi ka samu kyaututtuka da dama a lamban yabo da su digiri da dai fita ma ƙasashen waje ka yi shin wannan sana'a akwai wani abin da ya samu maka daban a rayuwarka banda waɗannan abubuwan da ka samu akwai saboda babu abin ba duk abin da yake motsawa wannan wani abu ne wanda yake yana iya tafiya ko kana so ko baka so amma abin da baya motsawa wannan sai in kai kana so sannan ka rabu da shi abin da yake bani sha'awa da na mallaki gidaje da yawa a birane ina da gonaki da yawa a birane to kaga wannan su wata kaddara ce da ba mai motsawa ba sai dan kai kake so in ka motsa da ita eh amma kamar su motoci haka su dabbobi haka su ga su da sauransu dan wannan wasu abu ne masu motsi wannan suna iya tafiya su ko baka taba su ba su kuma suna iya tafiya su in ka taba su to wannan kuwa to ni abin da yake bani sai a gani mutum ya kan bani gona misali ko ya bani gidaje ne a yanzu kamar nan Kano ka gani su dan kabo su sarkin malamai ne su kan hada gidaje haka masu kyau ginanni da kayan da ke ciki haka su ɗauko su bani. Alhaji liman mashata akwai wanda suke tunanin cewa a shekarun nan da ka yi su suna ganin ka zama miliyoniya a kudance. To amma su har yanzu gani suke baka canza ba. Kana nan
alhaji mamman shata da aka sani shekara da shekaru ko gidanka suka je inda kake zaune sai aga kaman ginin irin na dani ba ka irin na zamani ko meye dalili haka yawa to shekaru na sun kai kadan ni kudayen wani abu yanzu sai da ni ayi kudayen na amma ni mai kudayen ne zan yanzu babu abin da nake kudayen abin da nake kudayen sai dai lafiya da in kwanta in yi lati amma don su yi sa su tura ko mai taimini kyau ko taimini ne amma an yi lokacin da nake yin wannan masu kyau ne amma yanzu shekaru sun riga sun yi zurfi taimini ne zan yi don yi mani kyau saboda haka inda na samu na kwanta ya ishe ni riga na tashi wadda aka ɗauko aka miƙa mani na sanya ta ishe ni shikenan sai ta tafiya in ba a bani ba ma na yi niyyar tafiya da ta guwa a wuya na in dai ba karara zan tafi ba shike na san ta tafiya ta na san inda zan je can akwai riguna amsa zan yi sanya saboda haka bani a yi in yara suna tsaftatawa wannan su yi abinsu amma abin ne mu tsafta yawa sai dai in ta addini amma ba ni don to ni ke wa ya so ni a inda ga an yi zurfi saboda haka inda duka iskin da iskin da kaya na gargajiya da wasu abubuwa haka da suke saboda wa'annan kayayyaki ba na so in bar su don in na bar su na shigo na 'ya'yan zamani to gashi na yi kyau da na 'ya'yan zamani na shiga cikinsu amma in sun leƙa ƙasa suka ga shekaru na sai su ga ban kyauta mini ke wannan dalilai na kenan. To alhaji mamman shata har ila yau dai dangane da rayuwar taka akwai maganar da ake cewa aƙalla ko ba komai ka ba shekaru 30 ko kusan 40 baya kana wannan sana'a to muna son mu ji ainihin yawan shekarun da kai idan ka sani sannan kuma in za ka iya sanin yawan waƙoƙin da ka wallafa ba kamar yanayin irin su shata ba suke gane waƙoƙin da suka yi in kowa na gane shi ban da shata saboda wani abu ne wanda yake shi ubangiji kan yi baiwar shi ta kan komai ko menene ne kuma ya hana mutane su gane shi kan san da aka yi baiwar ba ya gane dalilan da ya sanya wato in an ce wanda biyu ya ce maka a duniya zai bi shata don ya san waƙoƙin shi to kafin ta baya can suka hanka wa rabin shi na ɗaya na biyu in ka tafi ebo ruwa sai ka iska an sauya wata saboda haka ni kai na bani iya cewa ga irin maƙoƙo amma nukan samu ga wasu mutane don na sami wata mata mai waƙa iri haka har 2000 har 2000 haka ta waje take amfani da ita har 2000 to ka gani dan aka fara kirga mini gaza sai ni jiba ta shahi zamani ba ba ta shahi kuma wa'annan ke a rugajen hilani ba a ƙauyuka haka ko ku haka nan sun da mu tsaya mu ɗauki daga nan haka ko wani abu ya mana daɗi haka mu shiga cikin mota ne da yaran muna yi sai mu sauya kamar sau 20 kafin mu kai kamar Kaduna ko kamar kafin mu je gidanmu sai mu sauya iri kamar guda 20 muna yi annashuwa haka nan don kanmu to kaga wannan ba ta shiga rediyo ba ba ta cikin wani kaset ba ta wani abu saboda haka ganewa ƙarshe ta wani abu ne ikon Allah ba mai iya ganewa wannan sai dai abinda ka ji ko ka gani sai ka rike don ni kai na ba zan iya ganewa ba in na ce waka ta iri kaza guda kaza ce kaga wannan din ne mutane kariya to yanzu misali dai ya zama kusa-kusa ya zama na shekaru 60 ina yi alhaji mamman shata idan muka koma ga kuma ainihin sana'ar taka wato waka mutane sukan yi mamaki idan ka zo za ka yi waka wasu sukan ce wasu sukan yi tunanin akan zauna ne tukuna kamun a zo a yi babi ko kuma a bi kamun a zo wasu kuma sukan ce a'a haka Allah ya yi yoka kuma kamar yadda ka faɗa a bakan dama yaka haka Allah ya yi yoka a wasu ne ya gaskiyan lamarin ne hakan wakan take zuwa ko kuwa sai an zauna tukuna an yi tunani kamar yadda masu kiɗa suke haka a to an yi kiɗa ni daban ne ban taɓa tunanin zan je wurin wuri in yi waka ba kuma kai ba ka taɓa iskiyar da alu yara na aizan na ba da dai kuwa ce ina kuwa musu in gida ma nake yadda duk iske a wurin daga ma'aikaci sai wani ɗan wani sai wani mai kuɗi ko wani mai abin ga haka amma ba ka iskiyar da alu yara na
ba gidan yara bane. Ya kace inda aka haɗu nan za a yi a tashi, abinda za a ce ma mutane nan za a ce musu a tashi. Amma ba hakan nan Allah yake kawo su ya to gado ne ban gada ba ban da Ubangida ba a koya mini ba hakan nan muke yi. Kowane mai waka kun ka bi shi kana tuntuɓe da shi aka ce ka iya yana da wani mutum da wanda yake Ubangidan shi ne ko Uban shi wanda daga cikin ilimin ta Uban ya ɗauka kuma har ya samu yake sakata shi. Ta shata ba ya da Uba waka ba ya da Ubangida waka. Na yi ne kun dan kenan. Idan zan iya tuna kun hira da kuka da Halilu Getso kake cewa waƙarka ta kan zo ne kamar yadda ake jan carbi. To wato sai mu ɗaukar hakan kenan. Hakan kamar mutum yana ganin abu haka gashi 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 in ka ɓata na gaban ka ɗauko kamar ɗaya biyu uku haka to sai ɗaya sai ka ɗauko uku haka sai ka ɓata. Sai mutum ya ɓace gidan ya ko? Yawwa sai ɗaya uku za ka ɓace ka wuce biyu yawwa to kamar haka nan suke. Haka mutum in ina yi ba in damu da ko kana da kuɗi ka ba ni ko baka da kuɗi ba ko zai nan da wannan. Ban damu da wannan ba. In na tashi in ina so sai in ce ina so. Wani hira da kuka taɓa yi shekara 1978 a Sokoto da wani Abubakar Tinau idan za ka iya tunawa a wani lambu ake cewa kai ba sai an baka ba kake wa mutum waka. Sannan kuma daga baya akwai lokacin da kuka hira da Halilu dai a shekara 1987 kake cewa akwai abu da ya taɓa ɓata mare lokacin da yake tambayarka shi ne kace kun je wajen wani mai arziki a Kano da ya baka ba kuma wannan rashin bakan da ya yi ba shi yasa ka ki masa waka ba to ban sani ba yanzu ko ka masa. Rashin bani bai sa ni in raina ya ɓaci bani bai sa ni raina ya yi daɗi duk wannan ture su ake waje da wajen shata amma ban ce maka makaɗa ba na zo wurin ka baka bani ba ko yauwa to ai akwai wa'andanni in na je wurin su ma za su bani in ce ba ni so daban ne wannan da abin yake so ka ɗauke ni ga shatan nan mai waka ko ba shata san da zai Allah ya Allah ya Allah ya Allah ina kai to na yi kai ga wuri kaza ne za ni wuri kaza in ina son wani abu ina ita ya bani in ba na so kuma sai in diga ta an tashi. Na zo in gaishe ka ne don in samu wani abu duk ga su nan suna da ake to in mutum na zo din nan ya nuna ni ba ya ɗauka haka sai dai ya ɗauke ni haka ga wani mutum dai maroƙi kaza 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 to sai ne na ya bace na bar shi to ba ni ƙara zuwa bai jin komai na ce komai amma ban ƙara zuwa sai dai wani lokacin an ce ga wani sa a je a gaji sun ce a'a ai ba ya so ba wani ce mishi wani abu ba ni cewa. Babu ganin dama ga roƙo wanda duk ya baka yi mishi zaki kowa ba ni abin shi na san yana son waƙata ne don ba abin da ya fi dole ne duniya duk aka sani sai waƙa don me ka ban da baka san ba ka bani ko ta waƙa ko ita ta sa aka sani sai da ka sai mu mutum wanda nika musu ma ya kira ne ke da Allah a bari bayan su kuma ba ni abin suna nan da yawa. To a rajin mace da wasu sukan ce sukan sha wahala kamun su samu ganin ka ko kuma kamun su same ka ka zo ka musu a waka ta garin cewa in sun je wani lokaci ba a samun ka ko kuma sai an bi ta hannun wani musamman ma wata kila ko sarkin daura ko kuma an bi ta hannun dan kabo yanzu tunda ana ganin kamar kun fi dasawa da girman Kano wasu ne ga cikin wannan lamu ne wahala ba haka ne ba kai yanzu kai wahala ka gani. Ko ai akan aiki na ne in akan aiki na ne ban da wuya gani kan gani ba ka aiki na bane sai shi ne ke da wuya gani wa'annan mutane su na ajiye su ne iyaye shi sarkin da za uba na ne idan wani babban mutum yana nema na a wani wuri inda wurin yana da nisa haka to in yana shakku to in su in ya ga masu in aiki alhaji a ji a ga ne an aiko ana son ganin shi wurin da ke wuri kaza to sa'an da aka gaya man na sashi na tafi kenan ba wai ina da wuyar gani ba in kaje gida na tana son gani na kowane iri ne ke zan ganka ka ce mu je wani kana neman zan je abinda ka gaya man ai ina son ganin ka daban
magana ta yi ta a ɗauka daban in ka gama magana kawai daban ɗauka in ce ta naƙi ta biyan da nake to watakila shi yasa ake ganin kaman wato wasu sukan ce suna ganin ka kaman wato Allah ya maka wani baiwa daban ba kasafai ma kake kula mutane ba irin kamar wani lokaci idan kana wa kuɗi sai a ganka kayi shuru kayi zuru irin ba ruwanka wasu sukan cewa ko kana hulɗa ne da aljinu ko kuma isko kai dai haka shi yasa ma wani lokaci akan ganka a daji kai kadai to amma akwai amsan da naji ka ba Halilu dangane da wannan batu da mutane suke to a gani suna magana da mutane ba su magana da mutane wasan ta sai a ce ina hulɗa da su tunda ba ga wani na yi ba a ce yana hulɗa da aljanni fiye da wani koko kamar wani koko kasa da wani wannan daban a'a ni na tsare ne ni shata ne mai waka ita na tsare aiki na ce nan ba ni da wani abin da zan yi illa ita abin da duk zan yi ke dora zan yi a kanta dangane da ita aka sani to shi sanya ni in ina yi da gaske nake yi in na zanna ina iya gaskiya ta ke nan kada ka zo man da wasa kada ka tone ni wata magana ba'a kada ka yi mani wani zance shi yasa nake tsarewa in kana kana dan na komin girman yaro na komin kankan ta kana zan sai ga na tashi na bugai akan in an tashi daga wannan kuma in yana cin kashi ba abin bana ni aiki na ya gama mana nan saboda haka kake ganin mutanen suke ganin kamar ina da nauyi ba nauyi bane ba ni aiki na ne na tsare kada wani ya bata min kuma ba ni son sauraron maganar wani mutum don kada abin da nake son in faɗi ya bace mani sai sanya wata sa'a idan abin ya dame ni ko ana hannu ki take ko abin haka kada in rika ji min ina jin banna a ciki in wasu suna yi to sai in bar wurin sai in tafi a daji in da kidin diga ke da wahala har ban banza haka ne in tayi a wata kina ai ne ma na a rasa na ga makaɗan sun yawa haka saboda wasu in sun zo sai hadauci ko wani magana da yi mada daɗi to ni raina baya sosai ta taɓa ci sai wanda ka san kasin basu in tafi a tsawon da ya gama ita ne ma na ja ta bai zo ba ya ce in na gara ma in zo in gara ba ina jin su in tafi a tsawon da za su kan zama bari ko su matsa mani in ni dangane da namun daji kun fara a kiwo ta da su kiwo nake kuma duk abin da baka bugun shi baka sani su ba su kan na wurin ka ba ina zama wuri na don giwa za ki ina da su a yamma da kuma ina da giwa a yana mun kare ki wata sai kan duk ba no bane no ne ko kaman mutane ne da ka bugun su ba ka sani su sun san in kuma in ko ko lokaci aka shiga wurin ka za ka hana a taba su kuma shikenan ba zai ci zama nan ne ina arewa suna kuma daji ga daidai da ranar su makwadinka akwai inda kake cewa an yi shata ba a yi ba kuma ba za a yi ba a to ko za ka fassara mana wannan abin da kake nufi tun da Allah ya shimfiɗa ƙasar shi ka zuba mutane a ciki Allah bai taɓa yin majoki irin shata ba to haka kuma har ya naɗe ba za a yi ba Allah baya maganin shi kin shi a sai in ba shi da tsarin irin zata in ku an taɓa yi to a tafi a kadin cike cikin tarihi ko na boko ko na muhammadiyya ko na abin da sunan su karatun mu sunan su ko wanne iri ka tafi cikin cike ku ji an taɓa yi in kun taɓa yi aka ce wa mutu kuɗa ko tarihi ku ce yayi kaza yayi kaza yayi kaza sai kuɗa ko na shata sai ku gani bai zarce shi ba a gani sai duk waɗanda za su fi bayan ka don abu uku za a ba su ko don suna kwaikwayon shata ko da ra'ayin ko a ba su don su zagi shata ko kuma a ba su don su yabi shata ko kuma a ba su don su kwaikwayi shata ko da wurin tafiya ne amma ba a ba su da don waka kuliya suke ko su wane ne a lafiya yi muku shata da kai maganin karewar waka a wajen shata sai ta tuna mana cewa akwai maganar da ta taɓa yi lokacin da kwarai hira da haji lokacin ana ta yaɗa jibin da haji ta yi ta ce bayan ba ka nan a kusa waƙoƙin ka da za a ji ba rashin ne gaskiyar wannan magana kuma waɗanne irin waƙoƙi in na ce da waƙa ta waƙa ta amurka ne wannan magana haka
wasu na faɗe ta da faɗe ba haka cike haka za a yi kuma in dai ba ni in yi ne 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 tsawa ba amma sai in ba ni wakilai suna da dama da su ba su nuna ana son su ne da su biyu uku uku kuɗe ma kin da kuma ana son su son gaskiya da kuma alheri a cikin mutum mutum da ɗauka ma su wani abin da su ne tsarin su ina kwallo ke shi na kin su kasa kowane za su mutu abin da ke bacewa ayon da ya fito ke bacewa da wasu bayan damar ta gaba ta fito kuma su da tawa kan yara tawa sa a cikin wani ne sai ka zama mai cika ba ba da suke wayo da sanin masu naku da kallon mutanen ba su iya ba su zo a ba su don tausayi ko don wani abu ko don rikicin kada a raba na kari ba. Ana yi mai shaka za mu soma wata tambaya guda ɗaya a rayuwarka dole ka taɓa haɗuwa da wani abin da zai ɓata ma rai da kuma wani abin da zai faranta ma rai shin waɗannan abubuwa guda biyu muna so mu san su idan muna ya kasance tarihi mu rike a wurinmu. Wato abu ya ɓata na zai ya zanna mana a zuciya tare na ya ɓata haka idan ya girgiza na haka ina to samu ba. Shugaba abin da zai ɓata mana zai yanzu da na tuna wani abin kuma sai ma abin ya wuce ko da mutum ne sau da ko mutum ne ko da gudun ko na lasaciya mutum ko wani abin haka mai na ya ɓaci to ban taɓa yin kashe wannan mata sai ga an kawo wani kamar wannan kuke da wannan sai ya zo na sai dan na yadda ke wancan halaye da wa'ancan mutum ba su kai kariyan nan jin daɗi kuwa mutum na sai yana jin daɗi wasu abubuwan da aka yi wannan wani abu ne mai gani in na ce na taɓa jin daɗin abu kaza tun hana ta da wani sai da yanke ina samun ilimin nan kawai ne ɗaya na ina samun abubuwan da muke jin daɗin su fiye da kuma amma sai in tsaya ne in nace ko zan duba to ai sai in ba wasu haushi dalilin da nace an taɓa ba ni abu kaza ba ni ban na ji daɗin fiye da yanda yake ce to wani ya taɓa ba ni kafin shi don kuma na san gashin mutu da niyyar ba ni fiye da shi to kan ni masu fata Allah ya ba su abin da za su ba shi ta don ya ce wani abu to sun fi masu fatan ra'ayi sun fi masu cewa ni ba ni ba shi ta ku yawa tunanin da ya kuma suke su shi mata suwa ne ina tsufa su zini tasa ne wanzu haka ƙarfin su ya kawo shi ne da nini da ko ma ce in bar waka haka ko in yi ka ɗauki ɗauki da suka wannan wani abu ne mai nauyi da zai yi ruwa in na rayu to zan ba mutane haushi to ni ku ba halicci ilimi da ban ba mutane haushi ni an halicce mu ne ko ni tuwa muka mu ba za a ce a mai iyalin mu gaisuwa ba ko a an kan kanmu da mutum ɗan ɗan kan maushi ne ce a ce shata wa mutum to wanda da ɗan sai ka wuce kawai ka yi gaisuwa saboda Allah ya halicce mu ne don mutane yi ba don mu ji daɗi ba duk abin da ake ne jin daɗi ina da shi a cikin gidana. Ta akwai tambaya da muke so mu yi dangantaka tsakaninka da sauran mawaka akwai da kuka zauna da su kuka rabu wasu kuma yan su sarga mu gidan gaskiya wai ya danga ya zaman na kuwa ya kasance kamar su akwai wani maroƙin kada wato wanda yake ma kirari kamar ka fara waka Alhaji Tsangaya bayan shi akwai wani kuma kamar Bature sarkin magana shi ma an zauna tare kamar okay to kamar mamalo sha ta shi ma da an zauna da shi ana mallanka to a su su mamalo an anshi ne an anshi ne to ne kuma da ma akai da su an zama ne suna anshi ko ba da nasu anshi su ne suka iya suna zuwa suna su yi har suka samu nasu yaran suna suna yi da a ce kamar wani sabani aka samu a ban taɓa sabawa da mutumin da ke ƙarƙashin na sai dai shi ya saba mani sai in janye jikina daga gare shi to sai ta yi dawo kanshi ba ni in saba mani in saba mani sai dai shi ne yi wani da in fitan da shi kace to mai shata wa maka sai ka jina kama kama ko wa ne ko yi ke yana gajin shata ko yi ke yana kare da su abinda ba su so yanda Allah ya mani ne ba su so wato
ne da yanayi masu ufa masu ufa sun taso tun haifuwar suke jinsi a ta hasu da ganda suke tare da duniya suka tafi na nan dai da zuciya suke in sun samu suna yi ko a ce ni na bai ko kuma na mutu ba ni da su kuma su hau wannan halin ba da sai su ga sun yi yayin nasu har sun gama ina nan dai sun yi yayin nasu su gama ina nan dai to shi ne bakin cikin da ya ce bin mutum na habauci ko na wani zaɓi ko na wani abu na gaggawa don yin zaɓi ɗana to inda zaɓi ɗana ake nan zaɓa ni uban su ne sai da zuzu na habauci to kuma sai ne musu ne sai ne ce na ɗana ubaka ka gani da kai na niki ne to wannan shi ne ya sanya duk abin da za su ce a duniya nan ta ɗauka a zuciya ta ba abin da za ta yi a ba sai ne su sinta a musu ɗin ni ne na ta abu ɗaya abin da na tsare girma na duk in amsa duk kasan nan na roƙa ne in mutane ake ba su arewa samu kenan yawa to ni ba ni fitowa in ce zan yi sai kowa da kowa ya gama duk sun gama kaka sauran ne kaɗai sai ƙarfin ƙarfe kuɗin dare ka ga duk in kuɗin ma suke sun bawa duka ba da zan zai a cikin sai da sai in rike fage to ka gani wannan abin shi kaɗai ya isa cutar da su saboda in sun baƙin ciki da abin da zan samu su suka riga in ba hanawa ne a ba su ba to ka ga wannan abin shi ne kawai babban samu kenan wanda ke kama su mutum ne sai da kuka gama sauran abin da kuka rage ne waje yana da tsanta shi ne kuma sai kuka baƙin ciki to ka ga wannan shi ne ke ƙara kariya su shi ne ke ƙara kariya su wanda bai taso ba babu in sa wannan abin ce shi ya riga ya faɗi to ga wannan ɗan ya zo don mu shi duk da su suna ta hama da wani yaro ba su minci ba ji ne yake kowa shi ba ji ne ji ne ɗin da kuma wani nan na gan shi ɗan na nan mogola mogola wani mogola wani kuma zango ko sanin ko ta ga ni yaro na ne da dan kuma kun maka din na ne sai Allah ya kawo shi ni ne ya to mun tsari ni ka mata hannu ne kai sa to Allah ba da sa Allah ba sa to ya ko ya ne da shi dan kan kan nan ne ne shi to su da sun fara su sai su gurma wasu daga suna wata tahiya haka ana mu gowawa yau ana buɗe ƙwaƙwa a matan jatun jiha ana mu gowawa yau to kai ne ga mu faɗin ne to sai ta ba ka nan to ni zan ko kowa da yara a nan wajen ba ga shakan su da yaba ba salai ban mace ta cikin rokokin da kai abun da ka fi so ba sun ko din ko kuma zuriya nan sun ko din mutane ke so nake musu su ce ba su su ga in yayi bayan to to ina so to to in makana kin da ni nake so in ga ne da kin kai abin da kake da lokacin kana so kenan ai abin da kake abin da kake kana cewa ba shi ba shi ba shi ba ka so ni nan so mutane ke so in suna so in kai in ba su so in bari sun ke cewa suna so to dan muka koma harkar siyasa ka shiga takarar neman shugaban kasa ka shiga takarar neman gwamna ka shiga takarar neman gwamna to sai ka tsaya ce a mai to muna so mu ji wai shin me yasa yanzu kuma kaman ka watsar a'a ban watsar ba ba tsawa ne ba wato in shiga shigula wato yan karan banin abu ba naka ba ka kinke ne ka ce kamar da shekaru da sai ya zama naka su ne suka shiga ciki suka kirki suna rashin kunya shi ya sanya muka janye muka bar musu wurin ga su nan ga gwamnatin ga baban gida ka ga kuwa biya mana bukata sai da suka wuri tukunna suka tsinko ganyen sai gurki tsani suka ta zuba ta ta yanzu ba daya an ce ya ba a su an ki zuba ɗan da kuzo ba a su an ki kuma baban gida Allah ya saka mai to yanzu ne ka gani ta zo arha wannan shi cikin yanzu sai ne shiga takarar cikin gwamnatin kasa a duk wani gwamnati ko kowa ai an ba shi biya yayi rawa ta ya ko ba ni to yanzu ne kun sai mu shiga in ta kamar ku kudi ai ka bada an gani an kama ku ka bayar to yanzu ba mu da ko an yi mu shiga mutane ku zo ku zaɓi shata nan mu waka ne shugabancin kasan nan ne shugabancin waka kasan nan ai ba ni ban jiran zan ina shugabancin kasai ai mutane ne za su ta tsalma a bauta hankali masu ilimi ayi kaza a kaza ayi kaza a kaza inda ta rin jayi nan za a yi ya kace a ce shugaban kasa ce ai kaza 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 kuma ga kuma duk shugaban baban gida yana da sana'a kuma bari ya gamshi gwamnatin kasa ka gani ina ne ba ina sana'a shi da na shiga na zama shugaban kasa ko to ana kasa tana nan kuma gina na kan koyi ne ala shekara kuɗi kuma zai ta gagare ne
ana cikin mai kalabu zai tafi mun yawon wani kunban da Allah ba alhali wani shata akwai zargin da ake na mutane suna hango suna hangin cewa karshenta gwamnatin nan ba za ta wada mulki ba da dukkan alamu take-taken da take rushe shugabannin jam'iyyu da kuma tsayar da zaben fitar da ɗan takara kai a naka ra'ayin me ake ciki to garin haɗa maka na san baban gida fiye da yadda na san ka kaunin na san shi wallahi alƙawarin da ya ɗauka abin da zai hana ya ba da a wannan rana sai dai ilimi ne ba mu san amsa ka san rashin san amsa aikacin ilimin wannan ana ɓatawa sai an ce ga yadda ake so gwamnati ta yi doka sai a zo a ɓata sai an ce gwamnati ta ce ka ba ka za ka za sai a zo a ɓata to wannan rigima in tana zuwa ilimin nan to ka gani sai ta daga amma in ba haka nan ba muddin wa'anda za a zaɓa ɗin nan sun bi dokokin da gwamnati ta ce an zaɓo gwamnati ɗaya daga cikin LRC gwamnati ɗaya daga cikin SDC to gaɗa ba kokowa ta rage ta fati fatin SDP ya tashi tsaye yana son ya tabbata shugaban ƙasa shi fatin LRC ya tashi tsaye yana son ya tabbata shugaban ƙasa shi wallahi ran da yake gaba da ɗin ba ya tsallakewa ba ba abin gida ba ne ba yaro ba ne ba ba tarka da kai yaro ba wuta nan da tini ne ba da wa zai yi kuma lokacin zai bada ba ya tsallakewa amma masu karɓar ne suka zama miyagu kuma ne ba abin da yake so illa kamar bayi sai tsalle shi sai ya amsa wani ya amsa don ya rama gayya wani ya amsa ko an taɓa gayya shi ne yake so ya rama wani ya amsa an jar ko da ubanci fada yake son ya sai ya amsa fadar ba su nan dai na san su alhaji wa mancata wasu kuma suna ta ƙoƙarin biya wa 'yan ƙasa cewa kamata ya yi shugaban ƙasa ya ci gaba da zama saboda shi kaɗai zai iya riƙe Najeriya ka kuma yi ra'ayin ka dangane da wannan kira da mutane wannan duk zantuntuka ne irin na mutane mun san su mun san masu yin abin zance ne suke yi da an ce ya wuce ɗin ko da an ce ya wuce ya ce ba zai bada ba to da za ka je ka jira ɗan mutane sai ka ji kamar za a yanka shi a cinye ɗanye haka dai ya yi ya yi dokokin shi don ce dokokin wanda ya kaza don da shi wanda ya kaza don da shi wanda ya kaza don da shi a lokaci ya yi in kun zo kuna yin abin yin gwamnati na gani kun tana gani kaba da baya kuna to aikata na abu sai kun gama sai a ce to aminci ai ba ita kuka taɓa ba ai kuɗin ku je kuka je kuka kashe ku ya ce ba a so don sai da aka musu wani kanda ku ba a son kuɗi ba a bada kuɗi gwamnati ta ɗauko kuɗin ta ta bada don a yi aikin suka ɗauko annan kuɗi suka dunƙule suna ba mutum ɗaya ya yi aikin ya ji ku sai su dunƙule kuɗi wanda gwamnati ta ce a yi da su ita ka gwamnati tana gawai saboda haka baban gida ran da ya ɗauki alƙawarin nan ba ka da abin da zai hana shi ba da wannan nan sai dai ilimi mun za su amsa mu ji amsa in amsa kuwa ne suke ta mashi dokoki sai ta sun tafi doka in mun tattaka mun tattaka ya jan mu wannan ya dusa gobe ma haka nan in mun tattaka mun tattaka ya dusa ina kallon su kowane girgi kowane su nuna wadda banki na gani su ɗan kinkini ne su shagun ya kwaɓo su auri ɗan haƙi su mai taɓarya su gawa mai kuni madambata suna nan din na sanin shi alhaji mamaci akwai abu biyu da muke so mu sani kamar wani nasiha za ka wa na baya da kai ba ma mawaƙa ba a wani suke biyo ka baya irin wa muyan me kake so mu koya sannan na biyu kuma me kake so a tuna ka da shi bayan wato an kuma ga na yin ce abin yin ce dai kamar an suke matasa ake cake na kuma yawwa duk abin da ka gaina ta huwa cikin kashi ne ba a miki kawo shi illa zuciya zuciya ta rika baki da wa samun ne ka rika yin koyon kai sai kayi kamar wani gaba ɗaya haka da suke kawo kurakurai ko ba
dafara haka shi ne da dafara haka sai ya yi kamar duk shi cika kula da shi mutum sai tana da bai san kanshi ba sai ya gamshi ake da sun da kashi shi ba in bai san sanar da koma ba ko ka gani wannan ya isi mutum ni yanzu ba abin da zai zo ya ba ni haushi sai sha'awa idan mutum ya yi gida kamar wannan nashi ne ni sha'awa nake yi ga mutum ɗaya da wannan gida to ina yi bai kwana kai in fi sha'awa ka ji ɗin ma'an nan kamar gare ne ni na sun kitakiɗe da wato ake yawa an zai ƙomar ta ba gare shi mutanen masu yin shi ne suka yada martabar yanzu ga ni mawaƙi ne mawaƙi ne ba kuma ni kaɗai ba ne mawaƙi ne ya sanya mutanen idan na zo su za su ba ni su za su ban wurin kwana su ba ni abinci su ba ni wurin zama idan an zo wurin taro kuma in tashi inda sana'a kuma su ban kaga martaba abuna ne na tsare da girmama abuna to ka zo da wurin mutum kamar taron nan da aka yi wasu an tura su ne aidan su zubi ɗaya kamar tashar su ta bibi ko yau mutu shi ke nan sun zo ne kunin don su yi kallon su an tura su su zo su cika wuri su yi gwamna da gwamna kai na wuri ka zo kana kamo ne ga mutum kana jawo shi kana cimishi kaza kaza ya yadda ɗin zai bada ya sa hannu ya ɗauko naira ce da ni ce zai ci da biyu ko uku ya baka kuma an kama su nan an fiske an kama su da kokowa ina martaba ga roko to wannan abu inda za su bashi mutum ya san ka kuma inda san ka duka nuna ni wani ne maka na roƙi wani da bai da mika zaki da ya san wani in ya ɗauko wani kuma ka amsa ka ce na gode ka tafiyar ka bai baka ba Allah ya ba ni sa'a sai a gama wani ne taron to a'a sai ka ga ana jayayya da mai abu ana jayayya shi ana wannan ne yau shi Allah zai kan nuna matsayi da Allah ya kan nuna matsayi ba don barke wato inda Allah zai sanya su haɗu da hakanan ɗin nan kalma ta baki mutum yana jefa ta inda mai jikin da shi wanda kake ma ya sani ko mai rubikin taro a ji abin da kusan yi da ya mazuka za su gane da haka ya yi kyau ana biyar da mutum ya shiga mota an yi kamar shin mota kada ya rike su ba da wani abu masu daɗi gani a an yi Allah ya riga ya gama mini tunawa ni ne fata daga nan har a naɗe duniyar nan na san ba za a fasa tunawa da shata ba shata ko ba wani shata sai dai su wani gini shata su wani shata a ce wani shatan abu kaza wani shatan abu kaza sun ga sunan yara su shatan garjo katon ma ga da yaran su da kunu amma ana idan musu wani ne to ni ku shata ne kawai sun fi dakunan duniya amma ka ce shata wa ga ya yi ta kebe kana son su gina dangar amfani da shata ne wani shata ba ya kwari kuwa ba ka san shata ne ba duk ɗana ran da manajan ana ce shi ne wani mamma na san baya son zama shata ne na san baya son shata ne kenan raina baya so sai wani ya ji wanda kima ba ɗana ba ne bai yi ka amsa wani shata ya yi su mata ba saboda daga sunan da aka san ni suna na mamman ni shata mamman ɗin ne shi a ƙur'ani ma a rubuta ka yake wannan daban amma wannan shata suna ne wanda yake Allah ya riga ya ɗiga ma mutane shi a zuciyarsu ga shata tun kafin a ce mamman sau ɗaya an ce shata sau ɗari.